Rara. Yawwa. Kana ji na? Yawwa yawa. Kana dai ji na ko? 2029. 2027 ko 3 ake? 2029. 20 me za a yi zaɓe da Allah gafara. Kanka uwa ɓarin bulo. 2020 me? 3. To, 2023 rara. Ni ne president na yan wewe. Ya shirya yi ma. A waƙe ni. Kwantarak za ka ba shi? Ni ne president na yan wewe. A waƙe ni. Rara. Fari mandula. Rara. Allah rara nawa. Dan Allah a waƙe ni. Dan Allah rara. Bayan an waƙe ni kuma a jika ni jagab. Da bulala? Ka san dai jikon ai. A jika ne. Na yi. Ana wa talaka maula ne? Bura uba ya ka gan shi nan ko karfan fana ta ajihu babu. Ana talaka maula an gaya ma. Na yi maulat ce.